kaga sallah ta zo shi yasa za ka mantsiya. Ki bar batun a bayan nan da kike ta faɗa. Ko ka san nawa ne kuɗin ta dudu ka siya. Nawa ne kuɗin a bayar baby sai ki faɗa. Har ka sa na ji kunya amma yanzu za na gaya. Ai sai ki faɗa kunne za a yi soyayya. 30 ne da 3 har da 500. Ban ji me kika ce mahoni zan so ki ƙara gaya. Na san ba kurma bane kai ya kake haka ne. Na ji batu na kuɗin da kin kai shi ne mai da na kurma. Ko kai kurma ne ko bebe ne bai dame ni ba. Inda baka siyan a bayan nan ba za mu rabu kaji. Adin Allah ki bar batun za mu rabu. Dan ni ma na gaya wa kawaye na yin wuza da siya. Kin haɗa kanki da aiki dan ni dai ba ni siya. To me za na gaya wa kawaye na yin wuya za na yi. Kika so me za ki faɗa tun da yau da kin musu ƙarya kin ji. Ka siya min a